Maza ne, ina gaban gidanku. Oke, ganin zuwa. Maza! A'a. Maza ne. Bari. Go. Wando nake so mai zafi. Wannan kama da wanka. Bushira san gwanje bido. Barka da aiki. Na? Bushkilo ne. Okay, kai ne Bushkilo? Eh, ni ne wallahi. Alright, to shikenan. Take a seat. Ina zuwa, take a seat. Yau ga sha ɗau kujerar ne. Ina zan kai ta. Gidan uwarka za ka tafi gidan uwarka. Gidan uwarka za ka tafi. Inda na je suna ɗauka na. Baba ne. So guys. Kai, kusan hana zama nan gurin ba? Kai me sunanka? Sunana Desire. Ko petrol ne? Same kwada. Ibrahim. Kai me sunanka? Sakila ba DJ AB. Sama da. Sunana Abati. is coming. Is coming ko? Ya coming mu ma. Kai kuma ya sunanka? Classic. Arewa Mafia. Umar da ya cinka me? Abu ba da maka basu duka. Barna bas. Kai ya sunanka? Borel. Ajiye mai kwade mana muke jira. Nagode. Muna Musa daga garin Borno. Kuma mun gode. Kai, da sunanka kuma? I'm BOC. Me biyo si. Bari da yogan chasu. Same kwada. Wallahi ma da yake daga mace. Tashi shiga mota. Tashi. But so classic. Go new. Maza. Kai kun ji batu nata, wai ba ta yawo sai da mai mota, wai kuma lallai a jabota, cin biredin ta wai sai da bota, bata damu ba ka je kai sata, ko ta yaya ita dai ka bata, canza mata waya duk wani week, shayin ta madara kwalin pik, sai na ji gaba ɗaya na yi week, kai wallahi feeling sick, tana adashi kullum 1 mil, kai ladidi who you want kill, ladidi, ita ce, ta ne mana kai, guys, ladidi ce. Kai, maza. Kai. Bata jakanta. Dan banza. Kai, wannan doda mai aka. Wayannan ba za su biya ba, ku shege min. An gama mai gida. Baba ka buga musu mota. An buga din. Ka san ko ni waye in fact, bari maka da. An buga din. Hold up niggas. Shame on you, wuru, shame on you, bad belly, shame on you. Maza ya ake ciki ne. Steady nake ga ma. Ya ne wai, ina dan duba fecin Alinu ne, ya dan yi wani course ne dazu. Alinu? Ba Alinu. Ai mun tare da shi yayi. A ba maza. Sa normal nake ga ma. Da din kira mana shi mu gaisa mana. Din kira shi mu gaisa ba. Ai ban da caji. Baka da caji. Mun gwasa. Kira shi. Ai wayar ba abin nan ba sai ba sa batar sai da bude bayan wannan sai dai a sa caji. Mun gwasa caji. Ban da kati. Ba kati. Ba kati. Ko shi ma sa. Ka saka. Ba network a area. In baka iya ba kawo a ba network a area. Kira China gashi nan kira China. Duk inda zaka kira gashi nan dai mun kawo ka wajen service. Switch off. Switch off. Ga kawun mota. Mun je kai mu. Ka san me? Ai kun ga Alinu can ma.
Omo, we dey show now. Everybody stand up. Yo, Zamu, what? Baba ya daga rai na kai ne kuma. Dan Allah zan bi ku, dan Allah zan bi ku. Babba shege Ba za su ga